zo yanzu dai ga hannuwa take tsakanin Sale Dauda da Kadiri Abdu Isaka to Isaka to Sarai na gode ma da hakimi mu yaba mai girma alhamdulillah ade bade ni ka fara ni da Allah gore ku jagai hakimi na gode ai gida da muka yi bidira wurin mu ya masa mai girma na gode alhaji to ga ta ne har yanzu babu wani kamu na a zo a gani da ta yi tsakanin Kadiri Abdu Isaka na Doso mai damara Bulla da kuma ya Sale Dauda na agada su mai damara ja dangane da wannan kwamfara ta cin kofin Airtel da kamfanin na Airtel ya shirya shekara ta bana karo na biyu kenan kamfanin Airtel na shirya irin wannan kwamfara miliyoyin da sun waya mu Isaka duwa Isaka ya samu kawa ya samu kawa wayo